Husaini minni Husaini minni wa adaminu in ji manzan Allah marabalale ya Husaini ya Aba Abdullah Husaini minni wa adaminu in ji manzan Allah marabalale ya Husaini ya Aba Abdullah Ubangiji na sarkin nan da shi yake ban komai ya bani yanzu da anjima ya ƙara yi min maimai cikin ni'imar da kai mana ne ka kagi kasai da sammai ka bani dama na murna da haihuwar nurla Husain Aba Abdullah dubin salati ya rabbi da ɗagurin rasulillahi muhammadin ahmadin mahmud arufin billahi kasa da alil baitin rasul sale waliyallahi asa imamu san da wanda zan yaba siradillahi Husain Aba Abdullah Husaini minni wa ana minhu in ji manzan Allah marabalale ya Husaini ya Aba Abdullah Assalamuna alaiki ya ta gaske kofar girma Assalamuna alaiki ku kuke rabon duka alfarma aya Fatima ga muskini ki bashi sadaka shi ma muna taya ki da murna Zahara da haihuwar mai girma Husain Aba Abdullah ku zo mu jaddada bai'a a gurin imamu mai sojoji mai rundunar abin fadal masu yin komaji maula ya zaki jagora ko gida ko daji Allah ka bar mu da jagora sare mu yi mai geji zaki nurilla Husaini minni wa ana minhu in ji manzan Allah marabalale ya Husaini ya Aba Abdullah bayan da na ƙara gaisuwa zan wuce baitoci muhalli shahidu murna ce a zahiri har zuci haihuwar maulana Husaini sansana yayi kunci arzikin so da na ban so duka halitta ta ci Husain Aba Abdullah ranar 3 ga watan Sha'bana aka haifi maulana mahaifinsa shine Imam Ali kanin ma'aikina mahaifiyarsa sai da Zara uyagun ma'aikina jika na biyu gurin manzan Allah masoyina Husain Aba Abdullah Husaini minni wa ana minhu in ji manzan Allah marabalale ya Husaini ya Aba Abdullah ya tashi ne a gidan wahayi ma abota sarki mahaifinsa ya samu tarbiya daga gurin ɗaha ma'aiki shi ko ya samu daga gun abbansa Nasiral haƙi da daɗawa ga kakansa na biyu kairal kaliki Husain Aba Abdullah ya kasance a koda yaushe yana gurin kakan shi yakan ɗauke shi ya ɗora shi akan kafaɗo na shi wani lokacin yana sallah yakan hauya na shi manzon mu baya ɗagowa sai ya sauka yana ƙaunar shi Husain Aba Abdullah
Husaini minni wa ana minhu in ji manzan Allah. Barabalale ya Husaini ya aba. Imam Husaini tun yana karami na daban ne dai shi, ya kasance shi ya yi daban a cikin sa'annin shi, ɗabi'u na girma sun nashe a cikin sa'ayi nashi, kamala da tausayin haƙuri jin kai har zuwa girman shi. Husaina ba Abdallah. Husaini minni wa ana minhu in ji manzan Allah. Husaini daga ni yake nima daga shi nake sirrin Allah. Man ahabbani faqada ahabba Husaini sara Allah. Wanda ke so na dole so Husaini ya ba Abdallah. Husaina ba Abdallah. Husaini minni wa ana minhu in ji manzan Allah. Barabalale ya Husaini ya aba. Manzo yana kaunar Husaini, ku so shayuwa jibi ne. Kaunar Husaini maladan sakon ma'aikina ne. Wallah asali kuma ya jiran zilkurba ai su Husain ne. Ai titta da hirta sauka dan tsarkake Husaini na ne. Sai na ba Abdallah. Mu'assasar Abul Fadl Abbas ke taya ku da yin murna da haihuwar Sidi Imam Husain ɗagun ma'aikina. Muna ƙara jaddada bayanin mu ga zaki maulana walayatul haƙi masalamu alaikum ya ikiwana masoya ba Abdallah. Husaini